ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته cigaba da karatunmu na Muwatta'i Malikin yau muna 4 ga watan 4 1443 9 ga watan 11 2021 zamu tashi darasi na 18 babu 17 ko babu maja fi baulis sabi babun da yazo dangane ga bawalin yaro a baya mun bayyana abin da ake kira najasa na abubuwan da suke fita daga jikin dan adam wanne ne aka yi musu hukunci da najasa dan adam yana hawaye yana yin gumi yana fidda majina yana fidda jini na'am sannan kuma ta gabansa yana fitar da abu biyar yana fitar da bawali da mazi da wadi ha da bawo da me da mani hudu ma ko hudu yana fitar da rihi da gaidi ta baya su suka bada abubuwan da suke fita ta gabansa ta baya guda shida wanda suke fita daga jikinsa kuma a cikin ido ana fitar da hawaye ta hanci ana fidda majina ta baki ana fitar da miyau ta jiki ana fitar da gumi ga guda hudu sannan ga jini biyar ga biyar can ga shida nawa kenan 11 cin bu wannan 11 wanda aka wa hukunci da najasa wanda aka wa hukunci da najasa na farko duk abin da ke fita ta gaban mutum ma an masa hukunci da najasa mazi najasa ne wadi najasa ne bawali najasa ne mani ne aka yi safani kauli rajihi ba najasa bane saboda da shi ake kira dan adam ko ba najasa bane to sai kuma rihi ita tana kariya alwala amma dahira ce in kai rihi ba za ka je kai tsarki ba amma mutum ya ga yadi zai je ya tsarki ya wanke ya tsarki to dan haka an bambanta tsakanin bawalin yaro namiji da kuma na yarinya mace da kuma na manya kafin su fara cin abinci idan suka riga suka fara cin abinci duk an yi hukunci da najasar bawalin su mace ce ko namiji yaro ne ko babba amma yara kanana akan kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam yaro bayan an haife shi ya masa tahaniki ya sa masa suna dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan kai ka sa wa danka suna ba sai ka kawo shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bai samu albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa kansa ya masa addu'an albarka sannan ya masa tahaniki da yawunsa mai albarka ya sa ma a bakinsa sannan kuma ya sa masa suna kuma ya masa addu'a da albarka yasa ake kawo yara kowace ta yau sai a kawo dan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yasa an sauke yara Annabi ya rungume su ya karbe su wani yaron sai kaga yayi fitsari wani yayi tumbudi wani yayi amai duk wannan hakuri ne da tawazu'u na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za ga manya ba sa san yara su kusanto su saboda kazantar da ake gani tare da yaro ga tumbudi ga amai ga zawo ga bawali da sauransu su ko matan suka yi kokari su sa musu irin abin da zai dauke wannan wato bawalin in zaka ga ana sa pampers ko kuma abin da ya kama da haka babu ma jaa fi baulis sabi حدثني يحيى عن مالك عن ابن عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي فبال على ثوبه
fada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in fa atba'ahu iyyahu utiya rasulullah an zuwa annabi sallallahu alaihi wasallam bi sabiyin da yaro fa bala ala thubi sai bawali akan tufan sa yana koma kan tufan yaron ko tufan annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana koma kan tufan sa shi yaron kina yaron shine ya jika tufan sa shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya faruwa a cikin sa ne saboda wata kila fitsarin ya taba jikin sa ko kuma thubihi yana komawa kan shi tufan annabi sallallahu alaihi wasallam inda ya rungume shi da aka sai ya zuba ruwa kai fada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in sai annabi alaihi salatu wasallam yace a kawo ruwa fa atbahu iyahu sai bi da ruwan akai rashu ko nathu ko gaslu rashu kai haka kai yayyafa me muke kiransa da Hausa yayyafi akwai kuma nathu shine me akwara to wannan shine ba faɗi me yayi a cikin biyan ba kawai aka ce atba'ahu iyahu sai biyar da ruwa akan wannan wato bawali na yaro to ba faɗi sunan yaron ba sannan kuma malamai sun yi ta kokarin gano wani yaro ne wanda ba shi da muhimmanci a gurin mu abinda ke muhimmanci shine hukuncin da zamu koya cewa an kawo maka yaro mutum zai je gida a ce a kawo masa yaro ya masa addu'a ko jikanka ne ko ɗanka ne an yi haihuwa duk da yanzu alhamdulillah mata saboda tsafta da ci gaba da aka samu da wuya kaga yanzu an baka yaro ya maka fitsari ya taɓa ka saboda abinda ake sa musu na pampers da ake sa ma yara zaka ga in suka yi fitsari sai ya shanye a ciki ba ma zaka gani ba don Allah ya sa ka je gurin da ba sa wannan yaro ya tsallara ma fitsari saka ci a ka ruwa sai ka zuba shikenan وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن ام قيس بنت محسن انها اتت بابن لها صغير لم ياكل الطعام الى رسول الله صلى الله عليه وسلم فاجلسه في حجره فبال على ثوبه فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بماء فنضحه ولم يغسله اتى ام قيس بن محسن yar uwar Ukashat bin Mihsan wannan sahabi da aka yi masa bishara cewa yana cikin mutum 70,000 da za su shiga aljanna bila hisabi to wannan yar uwarsa ce ita Ummu Qais binti shi kuma Ukashat bin Mihsan ita kuma Ummu Qais bintu Mihsan annaha atat bi bin laha ta zo da wani dan jaririnta sagirin dan karami lam ya'kul at'ama bai fara cin abinci ba sai dai nono yake sha su ba sa fara ba yaro abinci da wuri nono ake fara bashi kuma kaga da turawa suka zo ma suka ce a fara ba yaro nonon uwa ya saba da nonon uwa saboda sinadaran da Allah ya kunsa a cikin nonon uwa yana da mahimmanci ga yaro a ce shi ya fara sha akwai ruwa a ciki akwai abinci a ciki akwai calcium akwai wane ne akwai protein duk gashi nan abun mamaki da Allah ya zuba a cikin wato nonon uwa kusa ake bawa iyaye shawara su dinga shayar da ƴaƴansu saboda abubuwan da Allah ta'ala ya tanada a cikin wannan lam ya'kul at'ama bi fara cin abinci ba ila rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ta kawo shi wajen annabi sallallahu alaihi wa sallama ta yawa ma daga haihuwar sa kenan kun ga yadda ya faru ga ummu sulaim lokacin da ta haifi da sai ta kira Anas dan Malik tace ba ma zai sha nono ko ya sha ruwa ba sai fa ka fara kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama aka zo da shi annabi sallallahu alaihi wa sallama ya masa tahaniki ya sa masa albarka ya sa masa suna Abdullahi sai da ya fi yaya guda tara hafizan Qur'ani albarka fa ajlasahu fi hajarihi sai dora shi akan wato cinyarsa fa bala ala thawbihi sai ya bawali akan tufansa fa da rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bima'in sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo ruwa fana da hu sai zuba ya kwarara annahu zai iya daukar rashi zai iya daukan abin nan zubawa malalawa walam ya gasiru bai kama ya dirza ba abin da ake kira wankewa shine abin da za ka kama a dirza a zuba ruwa a dirza amma ba a dirza an gurza ba to sai a kira shi kwararawa ko malala ruwa ko kwarara ruwa ko zuba ruwa ko kuma yayyafa ruwa walam ya gasiru shi wannan hadisi na farko Imam al-Bukhari ma ya rawaito irin sa mai lamba ta 222 Muslim ma mai lamba ta 111 wannan kuma
Bukhari ya rawaito shi shine mai lamba ta 223, Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 286. Wadannan hadisai guda biyu abinda suke koya mana uba guda hudu ne. Na farko tawadu'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda hatta kananan yara da jarirai sun amfana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suka yi zamani da shi. Ana kawo su yi musu suna, yi musu addu'a, yi musu tahaniki. Duk waɗannan yaran shi yasa ƴaƴan sahabbai suka yi albarka saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya musu addu'a, ya musu tahaniki, ya sa musu yawun bakin sa mai albarka. Sannan na biyu, wannan sunna za ta iya ci gaba duk sanda aka yi haihuwa a nemi wani malami ya zo ya masa addu'a. Za ga da ana yin wannan da ake kira huduba. Na'am, yake shine a karanta masa ko a masa kiran sallah kunnan dama, a yi masa iqama kunnan hagu. Malama hadisi sun ce hadisan duka biyu ba su inganta ba. Ya za a kina a daina? To a cikin littafin Sheikh Muhammad Nasir Dinin Albani Irwaul Galil bi takhrij hadisi Manar As-Sabil ya kawo cewa hadisin iqama ya inganta. Shi kuma Ibn Qayyim a cikin Tuhfatul Mawjud bi Ahkamil Mawlud shi ma kaddara hadisan ba su inganta ba, kiran sallah ai ba laifi bane ga yaro. Musamman kuma yace ana masa fata ne in an gaya masa kalmar shahada, tauhidin nan da aka cusa masa yana jariri, shi ake fata in ya tashi fita ya fade ta. Shi yanzu an fada masa yana karami, shi kuma zai fita ya fade ta, in zai fita. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. To awwal kalami akhiru kalami ya zama awwal ma sami'a kalimatu shahada, sannan awwal ma qala qabla an yakhruja min ad-dunya la ilaha illallah. To sai ga mutun yayi albarka, fata ne. Sannan abu na uku, wannan yana nuna mana hukuncin bawalin, an bambanta tsakanin bawalin namiji da bawalin mace. Yana cikin gurare da aka bambanta, duk da akwai mazhabobi guda uku, akwai mazhabobin da suke ganin da bawalin namiji da mace duk ɗaya ne. Kawai an yi takfifi ne akan na namiji saboda an fi ɗaukan sa, amma dukkan su wankewa za a zuba ruwa za a yi. Wanda suke ga wato na mazan yana da bambanci da na matar, kamar yadda wasu hadisan suka nuna. Cewa in na mata ne sai a wanke, in namiji ne sai a zuba ruwa a matse. Da kuma waɗanda suke gan kuka suka riga suka fara cin abinci, to hukuncin ya zama guda ɗaya, ba bambanci da na manya. Mafi yawan shari'a za ka ga ta zo ne a kan da namiji da mace duk abinsu iri ɗaya ne. Inda shari'a ta bambanta namiji da mace ba ya fin guri biyar, kamar yadda Malam Ibn Qayyim ya kawo a cikin Zadul Ma'ad. Akwai maganar ƴanci, cewa idan mutum ya ƴanta bawa namiji guda ɗaya, to ladansa sai wanda ya ƴanta bayi mata guda biyu sannan zai kamo shi. Kaga anan an yi biyu da ɗaya. Sannan sai wajen ba da shaida Alƙur'ani, cewa idan wajen ba da shaida musamman akan bashi mata biyu namiji ɗaya, namiji guri biyu. Guri na uku, wajen gado a wasu mas'aloli, shi ma akwai lizakar misal hazil on tsayin. Na hudu, a wajen diya, an tashi biyan diya mace ana ba da nisfu diya, in namiji ne sai a ba da kamil. Sannan na biyar, guri na biyar shine wajen abin da ya shafi menene ne, wajen ragon suna ne. Idan kana da hali in namiji ne sai ka yanka masa biyu, mace sai ka yanka mata guda ɗaya. Su kenan tak guraren. Kuma ka duba za ka ga ba wani abu ba ne. Ita mace da aka ce a bata gado ɗaya, a ba namiji biyu, sai kuma aka zagaye aka ce a bata wasu abubuwa guda biyu da ba a ba namiji, sai ka ga an mayar mata ta can. In za a aure wa ake biyan sadaki, wa ake ɗaukar nauyinta? Ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, mahalli, sabulun wanka, sabulun wanki, kudin haya in haya ake yi, na? Magani, asibiti, ilimi, duk yana kan namiji. Kaga an baka biyu, an kuma karɓe biyun an ƙara maimaita mata. Ai mata da sun gane hikimar da kusa Allah ya ce a ba su ɗaya a ba mu biyu. To da a ce da ba dan shari'a Allah bace, sai a ce a juya, su su karɓi gurbin karɓi ɗaya masu ci da mu. Mu gani. Ko a raba cewa ma ya rabi da rabi. Ai duk masu cewa a daidaita namiji da mace,
su a kasar su ne hakan zai daidai saboda kwaran matan ake amma mu nan in aka suka yi da aka daidaita wahala za su sha tunda zaka yi da daidaita ka a can ba sai ka ce a auren ma a daidaita ba ita ma ta yi maka laifi kai ma kai mata laifi kuma an zo kudin haya no za a zauna a gidan nan tunda ita ta fi zama ma a cikin gidan ba sai a raba ba ce fa ne a raba ragon suna an zo siya za a sai na 50 ta bada 25 ka bada 25 an zo biyan kudin haya ta bada rabi ka bada rabi an zo biyan kudin makaranta ta bada rabi ka bada rabi in ka je asibiti ta bada rabi ka bada rabi in ka je asibiti ta bada rabi ka bada rabi dinda daidai ashe ne daidai din amma mu nan hikimar da Allah ya yi wa mata gata yace an zo auren su a ba su sadaki sannan an aure su a ciyar da su mun kuma an zo gado a ba su daya sannan ba su dayan ba su za su ci da kansu wannan dayan na gata ne mu ko da aka ba biyin duk nauyin ya dawo kan mu al-rijalu qawwamuna 'ala al-nisa'i bima faddala Allahu ba'dha wa bima anfaqu min amwalihim wa bima anfaqu min amwalihim dukiyan mu gaba daya Allah ya ce ku kashe musu kaga wannan ya isa wato abin nan sannan abu na hudu na karshe shine yadda sahabbai suke haddace mana abubuwan da suka faru daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai kankantar sa domin ya zama ilimi da za a yadawa duniya a san cewa addinin musulunci masu kangama yara cewa me a zo a kula da yara da mata da yara sai ga addinin musulunci ma ba abin da ya kula da shi irin mata da yara zaka yaro tun daga haihuwar sa ake kula da shi ai masa suna sa rada masa suna yanka masa rago ai masa aski a amma auna gashin kan ai sadaka da shi na'am duk abubuwan da za a yi masa da kyautatawa tun yana ciki ma ake farawa babu ma ja'a fil bauli qa'iman wa ghairihi babu abin da yazo cewa za a iya yin fitsari a tsaye kuma za a iya yi a zaune shi asali al aslu kulli shay'in halal ne sai wanda Allah ya haramta al aslu fil ashiya al hil illa ma harramahu shar wal aslu fil ibada al hadar illa ma amara bihi shar in mutum ya rike asali biyun nan ya huta asalin ibada ba a yin ta sai da nassi asalin al'ada ba a hana ta sai da nassi duk abinda al'ada ne to ba a cewa kakkai sai da nassi shi kuma asalin ibada ba ka yi sai da nassi wancan ba a fasawa sai da nassi wannan ko ba a yi sai da nassi so da in ka je mu fitsari ya zo mana guda biyu da na tsaye da na zaune to mu nan masu sa manyan kaya sai muka karbi na zaune masu sa kananan kaya kuma sai suka karbi na tsaye da haka sai iyayen mu suka dauka mai yin fitsari a tsaye arne ne saboda lokacin da arna suka shigo nan su a tsaye suke fitsari mu kuma a zaune muke yi to wannan hukuncin al'adar sai tafi akan muna kyamar fitsari a tsaye mun fi goyon bayan ayi fitsari a zo sai abin ya zama kamar shari'a ce ta ce na zaunan daban na tsayen daban don sai mutum yana yawo duniya zai ga cewa akwai kasar da in ka je ba mangudin zaman yanzu a Arfa mafi yawan da suka je Arfa a tsaye suka yi fitsari saboda amma an daina gurin yin zaunan an daina yanzu an yi wani kofuna aka yi haka a jikin garo aka jera su aka danyi wani labule sai dai ka tsaya kai a tsaye wata muna filin Arfa wani ya matsu wai sai shi ya bi layi inda ake shiga a bayan gida wasu ya bi layi ga kuma wajen mutum tara a gabansa na ce to kai anan mana ce ranar Arfa bi tsari a tsaye ba da lada ina ga wani mugun sako ne wani ya gan shi na ce gaskiya ka in a ƙauye kanka kam gaskiya wani ya gan ka sai ya ji ya ba da labari za ta musu a ce ab ni da na gan shi ranar Arfa ya fi tsari a tsaye ranar Arfa a ce Allah ya la'ance shi wannan ai shi kenan duk ya dangana ga inda al'ada ku take inda suka ɗauki fitsari a tsaye laifi ne kaga ai ba za ka kuskura ka yi ba ko mu yanzu muna yi a tsayen eh ya ban daki ko a cikin gidanka wanka je gurin bakunta inda ka san
kowa ma tsayin yake yi, kai ma sai ka sha kunu ka ya tsaya. Amma yanzu aka ga malami yanzu yana fitsari ya tsaye. Al'ada ce, inda al'ada sai ta kori wani abu, sai ta kore wani abu. Haka man wando ne da zani. Wando da zani da suka zo mana, sai mata suka carar suka karɓe zani. Ko muka carar muka karɓe wando. Amma ka koma can lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama mazan su suke daura zani, mata su sa wando. Shi yasa ba taɓa samun hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa wando ba. Sai dai ya daura gyauto ko ya daura farjalle ko ya daura zani. Su maza suke sawa. To da shine za a yi kokawa zaka tattare haka. Ai abinda za a yi ko in za a yi gudu ka tattare haka. Su ko mata da ake son su yi sutura. Kaga zani ai matsala yake zame musu. Wajen hawa abin hawa, wajen tsallaka kwata, wajen tafiya da sauri. Duk wahalar da su zani yake. Amma ta sa wando har ƙasa shikenan. To yanzu kaga dinnan kowa daura zani. Gashi daura zanin ba laifi bane. Amma kuma in ka daura a inda al'ada ta nuna wanda ya daura zani sai a ce ga dan Daudu. Kaga limamin Qur'anin Juma'a ya daura zani ya hambare na innal hamdalillah wa inna asdaqal hadis kalaucha. Kai da zanin. To wannan shine al'ada sai ta yanzu kamar kitso ne. Laraba maza da mata duk suna kitso. Yanzu da zan yi kitson shigo masallacin nan da an ji assalamu alaikum wani zai dauta kalmo sai gaba. To mallan yayi kitso inna lillahi. Amma an ka shiga cikin Laraba har yanzu da malaman su zaka ga su da kitso. Kamar ka shiga cikin wajen iyayen Fulani zaka tarar maza da mata duk suna kitso. Amma mu da kitso yazo sai muka bawa mata. Har sai ya zama kamar al'ada ce ta mata kawai maza ba sa yanzu da kai kitso tunda waɗanda suke yin kitso a cikin mu za ka ga mafi yawan su fasikai ne ma kaga yanzu kai kitso sai a ce mutum ko ya shiga wata kungiya ne ta asiri ko ta ƴan Daudu ko ta kaza ko ta kaza a gani to al'ada tana yin tasiri wajen karɓar wani abu ko rashin karɓar wani abu waɗannan abubuwa guda uku kyakkyawan misali ne kitso na maza da na mata zani da wando fitsari a tsaye da kuma a zaune duk waɗannan a yadda al'ada ka ta bayo idan ka je gari kaga duk ana yi a tsaye kai ka san dama ba nasin da yana sai ka yi a tsaye in ka zo ka tara kowa zauna sai ka zauna in ka je gari kaga kowa da zani sai ka ce kai ba a siyo ma zani sai ka daura ko tunda al'ada ce in ka je ka tara kowa ya tara gashi yanzu mu iyayenmu sun hana mu tilaga amma tilaga gashi ba laifi bane Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani yace cewa tunda ka tara gashi ka dinga girmama shi kwalkwabon ma aka hana in ba dalili ba yadda ayyau mutum haka kawai kwalkwabo sima ce ma ta khawariji mutum ya dinga yawan kwalkwabo to alama ce ta khawarijanci tila su ma ake so a yi amma mu iyayen mu lokacin da ake ciko ka gani za ka ga samari sun tara gashi him sai a kawo kum a ceki a jiki ga fantalo nan an sa fantalo fal ga kuma sakadale ga sakadale ga fantalo ga ciko an yi gayu ke ba su kaga to za mu su kuce so tara gashi ba laifi bane in mutum zai kula da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga wanda gashi ci to ka dinga kula da shi kaka bar shi buzu buzu in zaka wanke shi ka kula da shi shikenan amma mu yanzu kaga da mutum ya tila gashi sai ya ta kallon kamar ma ko ba ya da kirki ne na'am ko ko ba laifi bane a shari'a asali ma ka bar gashi shine asali duk waɗannan abubuwan suna nan al'ada ce take goge wani abu ta kore wani abu in mutum ba nasiye shi na ba sai ya je ta hukunci akan wanda yayi laifi alhalin ko ba laifi ba musoro haka kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam Larabawa suna yin fitsari a tsaye suna yi a zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai hana ba ya bar su wanda zai a tsaye yayi wanda zai a zaune yayi babu ma ja fil bawli qa'iman wa ghairi hadathani yahya an malikin an habin sayyidin annahu qala دخل أعرابي المسجد فكشف عن فرجه ليبولا فصاح الناس به حتى على الصوت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتركوه فتركوه فبال ثم أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم بالذنوب مما فصب على ذلك المكان دخل أعرابي المسجد ونبلاربا قوي يا فارو مسلاتي فكشف عن فرجه سيبولا قبنسا ليبولا zai ba wali shi a kauyen saka ake kaga bambancin al'ada ke shi ya dauka ko ina masallaci nan ka mutu ya su goye fitsari shi ya dauka haka ake yi
fasahar nasu bi sai mutane suka yi matsawa kai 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 hatta ala sautu har murya ta game masallaci Allahu sallallahu alaihi wasallam uturku annabi ya ce ku bashi fataraku suka kyale shi fabala ya bawalin sa thumma amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi dhanubi mimma sai annabi ya umarni da a debo guga guda na ruwa fasubba ala zalikal makan aka kwarara a gurin wanda anan akwai iya da'awa da iya wa'azi da iya karantawa wannan hadisi anan yazo mursal so da an ce an yi habibin sa'idin annahu qal amma imam al-bukhari ya kawo shi mausul mai lamba ta 220 muslim mai lamba ta 284 wannan hadisi yana da fiqhu da dama malamai sun ciro kunce-kunce da yawa cikin wannan hadisi musamman ka tattara ruwayoyin akwai ziyada da yawa cikin ruwayoyin an ce asali mutumin da yazo shi wannan balaraban kauyen tambaye da ya fara yi yace ya rasulullahi mata sa'a yaushe za ta shi alkiyama sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma adatta laha shirin me kai yace wala la ma adatta laha min kabir salatin wala sawmin walakin ni uhibbu Allah wa rasulahu ti ba wata sallah ne da yawa ko azima ni dai ina san Allah ina san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai annabi ya ce almar'u ma man ahab kana tare da wanda kake so sabai suke ce tunda ake fadar hadisi ba taba fadar hadisin da ya mana dadi ba irin wannan almar'u ma man ahabba yau mal kiyama duk wanda kake so da ka kai ka san wa kake so idan kana san manzon Allah so na gaskiya to kai kuna tare duniya da lahira idan kana san wani kafiri haka za ku ta duk wanda kake so shikenan za ku tashi tare almar'u ma man ahabba ko ba dade ba sai tashi kuma ya shiga masallaci sai sallah raka'a biyu autarwa ya tashi ya sallah raka'a biyu da ya gama sai addu'a ce Allahumma arhamni warham Muhammadan wala tarham ana ahadan Allah kai mun rahama ka wa Muhammad rahama sauran mutane ka kyale su eh soyayya ce fa da nan ce laqad hajjarta wasi'an ka nan nade ka ci kuikuye ka matsi abu mai fadi rahmati wasi'at kullu shay kuma ka ce ni da kai ka har yanzu dai ana jin jiran wannan mutum sai kuma ya tashi kuma sai ya je gefe kawai sai ya tsallar fitsari aka ci kansa ce la tazir muhu da uhu aka furge tashi kyale shi ya gama ya ce ku zuba ruwa sai ya zo ya ce masa yaka ya zo ya ce wallahi ban taba ganin mai koyarwa irin annabi sallallahu alaihi wasallam bai zage ni ba bai mun tsawa ba bai daure mun fuska ba ce ba abi huwa wa ummi babana da baba ta fansan sa ne sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya ce mun masallaci ne inda ma huwa li zikrillah wassala wa qira'atul qur'an ya masallaci ba gurin bawali bane an gina shi ne dan a dinga ambaton Allah ana yin sallah ana karatun qur'ani kun ga hikima ce ta iya kuwa wannan hadisi ya kunshi abubuwa da yawa na iya da'awa da sanin bambancin mutane da garuruwansu da ƙauyukansu da cigabansu da sakafarsu da wayewarsu dama mai da'awa an so ya san nasi kuma ya san mutanen zamaninsa sai ce innaka ta'ati qauman ahli kitabi zaka je wa ahli kitabi kaga dole ka san su waye ahli kitabi ƙauye daban birni daban kowane guri da al'adarsu ka fara karanta al'adar mutane da ɗabi'arsu kafin ka je musu wa'azi ka san ta ina zaka shigo kakka shigo ta gurin da za a yi rigima sanai annabi sallallahu alaihi wasallam an yaga kuskure yana gyara shi cikin hikima da ya bari an masa duka in ya koma garin su zai faɗa abin da aka yi masa amma shi ba zai faɗa abin da ya ba ko kuma in ya faɗa abin za su ce to me dan kai fitsari za a yi ma duka musu ba san cewa ba ya yi a inda ba a yi ba sannan ko ba a bada wata sanarwa ko an liƙe wani allo cewa shi yasa kaga guraren da aka hana bawali sai an riƙe allo a ce an hana no smoking no kaza duk an rubuta to kaga ashe kenan wato sanarwa tana da muhimmanci za a yi amu sannan mutum ya yi abu na jahilci a kirawo shi cikin hikima a koyar da shi ya fa a yi masa tsawa wanda wataƙila tsawa ko ba za ta yi maganin abin ba sallallahu alaihi wasallam kun ga irin karantawa annabi sallallahu alaihi wasallam sannan wannan hadisi dai har wa yau yana gaya mana cewa idan babban mutum ya fi tsari in aka kwarara ruwa a gurin ruwan ya ninka fi tsarin tunda an ce an ɗebo sajal sajal kaga sajal mai yawa ne kenan ko zanub zanub mai yawa ne an ce babban guga irin wanda suke da kaba din nan shi ake kira sajal don aka ciko shi ya fi botiki guda aka kwarara
kaga yarin jayi bawalin حدثني عن مالك بن عبد الله بن دينار انه قال رايت عبد الله بن عمر يبول قائما daga مالك عبد الله بن دينار انه قال رايت عبد الله بن عمر يبول قائما يا غا عبد الله دان عمر yana bawali a tsaye idan ba su wannan ba na abu bane a gurin su ala haya wasu ila مالك an ghasala al farj min al bawl wal gha'id an tambayi imamu na مالك dan gane ga wanke gaba idan mutun ya bawali ko bayan gida da ruwa zai wanke ko ya goge da hoge هل جاء في اثر اكون حديثي ده كشنا اكن هكا فقال بلغني ان بعض من مضى كانوا يتوضؤون من الغائط يجي بلغني لاباري يا اشم ان بعض من مضى شاشن وند suka gabata kanu sun kasance yatawadduna suna yin tsarki ba wai alwalawai suna yin tsarki min alghait in suka yi ba wai suka yi ba haya suka yi turoso suna yin tsarki wa ana uhibbu ana ghasila alfarj min albawl yace kuma ni ina so in dinga yin tsarki da ruwa idan nayi bawali tunda shi tsarkin kala uku ne zaka iya yi da hoge zaka iya yi da ruwa kuma zaka iya hada su wal ma'u afdalu lak jam'ihima ne muktasar yace yin amfani da ruwa yafi amma hada su kuma yafi amfani da ruwa kawai ka sa toilet paper ko hoge ko marmara ko tsingaro ka goge kuma shi ma tsingaran su ake ka goge kadan kada ka dinga kartawa haka je ka jiwa kanka rauni yanzu kaga ga toilet paper nan kasi yayi ka ziba ka sa a cikin ajihunka ka shiga sai ka goge in ka goge kuma ka sa ruwa ka wanke kaga ka riga ka goge asar din turosan in ka zo wankewa zai maka sauki amma in ka dora hannunka akai kana gogawa wani kafin ya gama wankewa din hannunsa da kashin kuma ya bar duwawunsa ma da kashin haka zai fito kuma kazami mutum bai iya tsarki ba nan zai ta fitowa da asarin turoso yake sallah kun ga wannan fatawa ce ta Imam Malik babu ma ja fi siwak babun abin da yazo dangane ga aswaki aswaku shine goge baki da aswaki kuma aswaki an samu hadisi kusan 100 tsakanin sahihai da dha'ifai kamar da cikin subul salam sanani ya fada wadanda suke magana akan muhimmancin aswaki kuma gurare shida ake so mutun ya rike aswaki a guri shida ya dinga yin aswaki na daya idan mutun zai kwanta bacci yayi aswaki idan ya farka yayi aswaki dan zai alwala yayi aswaki in zai shiga sallah yayi aswaki in ya shigo gida yayi aswaki in zai karanta alqur'ani dan ba ana so mutun yayi aswaki mutun yayi aswaki wasu kan ce makaruhi ne mai aswaki mai azumi ya dinga aswaki amma ba makaruhi bane saboda an ce la khulufu fa misaim atayib inda Allah bi rihil mis da suke ga wai bashin bakin mai azumi yafi almiski kamshi a wajen Allah sai suke ga ba sai ka goge baki ka aka ce ai bashin ba daga baki yake ba daga ciki yake wancan so kaga goge baki ba zai goge wannan bashin da aka ce yafi almiski kamshi ba waɗannan sune halayen da ake so mutun ya dinga yin aswaki yana goge bakinsa mutun zai karanta alqur'ani in yi aswaki kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace alqur'ani shine bakin ku shine hanyar fitar qur'ani so in ka wanke shi ka goge shi kaga qur'anin zai fita cikin tsafta kuma is aswaki an fi so a dinga yi da hannun hagu shekul islam ibn taymiya ce tunda tsarki ne tsarki ku ayi da hannun hagu ake shagurin su tace tunda tsarki ne ayi da hannun hagu sannan kuma akwai bangaren bakin dama akwai bangaren baki hagu mutum ya fara goge bangaren bakinsa na dama sannan ya goge bangaren bakinsa na hagu ya zama yujibuhu tayammunu fi tadahhurihi tadahhur kaga aswaki yana ci wajen tsarki sai ka fara goge bangaren dama sannan bangaren hagu حدثني يحيى عن مالك عن ابن شهاب عن ابن السباك ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في جمعه من الجمع يا معشر المسلمين ان هذا يوم جعله الله عيدا فاغتسلوا من كان عنده طيب فلا يضره ان يمس منه وعليكم بالسواك
ta arwayto anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala fi jum'atin min al-jum'i ya fada a wata juma'a daga cikin jumu'o'i jum'a ko juma'a ko jumu'a shi wannan mimu din yana daukan rufa'a a ce juma'a yana daukan fata a ce juma'a yana daukan sukuni a ce juma'a yace ya ma'asharar muslimi ya ku dandazan musulmi wato taron musulmi baki daya ke wannan sako a juma'a ya fadi wannan sako inna haza yawmun ita juma'a wata rana ce ja'alahu Allahu eidan Allah ya sanya juma'a ta zama idi fantasilu da ka kuyi wanka ranar idi amma kana inda ibun wanda yake da turare wala yadurruhu ba zai cuce shi ba anya masa minhu ya shafa turaran ba laifi ya shafa turare wa alaikum biswak kuma ku na ku rike aswaki ku dinga goge bakin ku حدثني عن مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لولا ان اشق على امتي لامرتهم بالسواك عند كل صلاه وعند كل وضوء يازو عند كل صلاه وعند كل وضوء لولا ان اشق ان با دابن كان مصاوى الامه تابا على امتي امتي دعوه كو امتي اجابه ummatul ijaba wanda suka amsawa annabi sallallahu alaihi wasallam al'umma sabaki dai wanda suke sallah yace la amartuhum biswak da na umarce su dinga yawan goge baki kada abin yayi yawa ne amma da koyi sallah sai ka goge baki sau biyar alwala sai ka goge sau biyar zaka shiga gida ka goge in ka tashi ka goge zaka kwanta ka goge zaka karatu qur'ani ka goge حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن حميد بن عبد الرحمن بن عوف عن ابي هريره انه قال لولا ان يشق على امته لامرهم بالسواك مع كل وضوء daga abu hurairah yace laula an yashqa annabi sallallahu alaihi wasallam in banda yana gudun ko yana tsoron ko baya so ya matsawa al'umman sa la amarahum da ya umarce su siwaki da yin aswaki ma kullu wudu'in duk sanda za su yi alwala su yi aswaki waɗannan hadisai guda uku na farko shine wanda anan yazo sanadin sa munqati ne da aka ce ibn sabbaqi anna rasulullahi ibn sabbaqi ai ba sahabi bane da aka mawqufu yazo anan munqati ne amma ibn maja ya kawo shi muttasil ne lamba ta 1098 shi kuma na biyu bukhari ya rawaito shi da muslim bukhari mai lamba ta 887 muslim mai lamba ta 252 haka wannan ma shi ma na karshe daga ma'anarsu laula an ashqa laula an yashqa ala ummatihi la amarahum la amartu biswaki biswaki haka wani abu hurairah ya rawaito shi ne da ma'ana laula an ashqa sai ce laula an yashqa ala ummati ala ummatihi la amartuhum la amarahum bisiwaki bisiwaki ma kulli wudu'in kaga nan ma'ana ya ruwaito kawai bai jingina annabi sallallahu alaihi wasallam lafazin ba shine yazo nan mawqufi kuma yazo marfu'i da wasu asnadai gatitu haka wannan babi da muka karanta na karshe ma ja fi siwak yazo mana da hadisi guda uku waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallama ya karfafa ya muhimmanta ya kwadaitar ya marmarantar da mu ya nuna mana muhimmancin yin aswaki musamman kuma a wancan hadisi da ya kira ranar juma'a cewa ranar juma'a ranar idi ce musulmi suna da idi guda uku akwai idin da yake maimaituwa sau ɗaya a shekara idin ranar ɗaya ga watan shawwal da idin ranar goma ga watan zulhijja duk ranar ɗaya ga watan shawwal ranar idi ce duk ranar goma ga watan zulhijja ranar idi ce sai kuma duk sati-sati shine na juma'a duk sati akwai idi ɗaya shine juma'a shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ayi wanka kuma ya umarni a sa turare sannan kuma ya ce a dinga yin aswaki ana goge baki saboda za a shiga cikin jama'a ko da na abubuwan guda uku sun isa su nuna mana darajar juma'a an kira ta idi sannan kuma an ce ayi wanka na uku an ce a sa turare na huɗu an ce ayi aswaki sannan na biyu kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kora mashakka cewa in banda yana tsoron kada ya dora mana abu mai wahala da ya ce mu dinga aswaki kowane lokaci kuma gashi yin aswaki kowane lokaci ba shi da wata wahala kenan ana so a nuna mana muhimmancin yi
wannan laula din ta kora wajabci ne da ba sa laula ba da yace kai amartukum biswaki da sai mu je mu tai to amma laula din nan sai ta rage wa abun karfi cewa yanzu kai shi ala wajhil istihbab ne ma'ana zaka samu ladan yawan yin aswaki amma ba a matsayin wato wajibi ba kana na ƙarshe kuma Abu Hurairah ne ya rawaito mana da hikaya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya guji dorawa al'umman sa wajabcin aswaki amma ya bar shi a matsayin mustahabi to wadannan sune babuka guda uku da muka yi a wannan shine kuma ƙarshe wanda za a shiga kitabus salati farko mun ji mun karanta hadisi wanda aka zo Annabi sallallahu alaihi wasallama da yaro wanda yaron nan kuma bai fara cin abinci ba yayi bawali akan tufansa Annabi alaihi salatu wasallam yasa aka kawo ruwa ya zuba a kai wanda hadisin mun ce Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 222 Muslim mai lamba ta 101 sannan kuma mun ji na biyu a cikin babin cewa shi ma hadisin Ibn Shahab daga Ubaidillah dan Abdullah dan Utbah dan Mas'ud daga Umm Qais binti Maysan cewa ta zo da yaro danta wanda bai fara cin abinci ba zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zaunar da shi akan cinyarsa yayi bawali ya saka kawo ruwa ya zuba a kai bai wanke ba Bukhari ya rawaito mai lamba ta 223 Muslim mai lamba ta 286 sannan mun karanta a cikin hadisin babin da ya zo akan bawali a tsaye da kuma a tsugunne inda muka karanta hadisi wanda anan ya zo mursal daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari amma Bukhari ya rawaito shi muttasil mai lamba ta 220 da kuma Muslim mai lamba ta 284 cewa wani balaraban kawai ya shigo masallaci ya buɗe gaban sa ya bawali mutane suka yi ca kansa har sai da murya ta cika masallaci Annabi alaihi salatu wasallam ce ku kyale shi suka kyale shi ya bawali sannan ya umarni da a kawo guga na ruwa a zuba aka zuba akan gurin wanda mun faɗi kimomin da ke cikin wannan sannan mun karanta asar kuma daga Abdullah bin Dinar da yake cewa ga Abdullah dan Umar yana bawali a tsaye wanda ke nuna halaccin yi a tsaye da kuma yi a zaune amma duk wanda mutum yafi kula kusa da al'adarsa sai ya dauke shi idan al'ada ku a zaune ake sai ka dinga zaunawa in a tsaye ake ka dinga tsayawa in kuma kowa baya ganin yi da zaune da tsayen ba matsala sai ka zabi wanda zaka yi sannan kuma mun ji tambaya da aka wa Imam Malik game da yin tsarki in mutum ya bawali ko ya bayan gida akwai wani hadisi akan haka yace labari ya ishe mun shashin wanda suka gabata sun kasance suna yin tsarki in suka yi turoso ko suka yi bayan gida kuma ni ina so in na bawali in dinga wankewa da ruwa wanda anan muka ce zaka iya sa hoge ko toilet paper ko tishu sannan kuma zaka iya sa ruwa kuma zaka iya hada biyun shi yafi sannan sai babi na karshe da muka karanta shine babin aswaki wanda nan ma ya kawo mana hadisai guda uku biyu marfu'i ɗaya kuma wato mauqufi amma ma'anarsa marfu'i ne cewa daga Yahya dan daga Malik daga Ibn Shahab daga kuma Ibn Sabbak yace Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wata juma'a daga cikin juma'o'i yace ya ku dandazan musulmi wannan rana ce da Allah ya sanya ta idi ku yi wanka wanda kuma yake da turare ba matsala ya shafa shi kuma na umarce ku da yin aswaki sai kuma na biyu hadisin Abi Zinad daga Araj daga Abi Hurairata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yace in banda kan matsawa al'umma ta da na umarce su da yin aswaki sai kuma na ƙarshe mauqufi da kan Abu Hurairata cewa kan dan kada in matsa al'umma ba dan kan matsa al'umma ta ba da na umarci su da yin aswaki tare da kowace alwala wannan sune babuka da muka guda ku kuma shine karshen babi sai darasin mu na gaba za mu tashi kuma kitabus salati abinda muka faɗa daidai gaba ɗaya a cikin littafin wato tsarki wanda shi muka gama yau Allah ya ba mu lada ya ba mu iko aiki da shi dan muka kuskure kuma Allah ya yafe mana Allah kuma ya saka Imam Malik da almajiransa da alheri sa hidima da suka yi addacewa da kiyayewa da ruwaitowa har izuwa abin ya zo gare mu wassalamu alaikum ba da lada